Kalu inna lillahi, dama abin da ya faru kenan da wannan jaruman ta masana'antar Kannywood. Maryam Malika cikakken mutum muka tare shi a cikin wani channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mai sararo kafin cikakken mutum nan Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alama kararrawa don haka shine zai ba ku damar samun labaranmu da haɗa kuma da zafafa da zarar mun dora. Samun kudi ka zauna don musu saurara cikakken batun da gwamnatin namu mai albarka. Ga cikakken batun yana zuwa, mun gode. Shararriyar fitacce jaruman nan wato Maryam Malika da masana'antar Kannywood ta game da wani haula'i kamar dai yadda bidiyo ke ta yawo a social media. Da mai sauraro samu gudi ka zauna ka da kunnuwa ka ga cikakken batun yana zuwa. Ita dai wannan jaruma kowa santa a masana'antar ta Kannywood yayin da fitacciya ce kuma sananniya ce a wannan masana'anta ta Kannywood. A kwanakin baya ta yi aure yayin da yanzu kuma ta fito ta koma wato harkar shirin fina-finai na Kannywood kamar yadda da a baya ta soma sai kuma Allah ya fito mata da mijin aure ta aure sai kuma mai faruwa ta faru auren ya wato samu matsala har aka rabu da mijin nata. Yayin da wannan bidiyo yake ta yawo a social media kan cewa ta gamu da wani haula'i da ya sa fuskarta ta samu matsala. Yayin da irin hakan tana faruwa da jaruman na masana'antar Kannywood. Idan za ku tuna ita ma haka jaruma Maryam Yahaya ta fama da cuta sai da wato ta kai koli tukunna aka samu kan cutar aka yi mata magani yanzu ta warke. To ita dai abin ya sha bamban da irin abin da ya faru da wato jaruma Maryam Yahaya. Ita Maryam Yahaya mutane suna ta magana akan wai jifanta aka yi wai menene asiri aka mata kaza da kaza yayin da bidiyon ita ma ita yawo a social media. Kamar da ita ma wannan Maryam Malika ita ba haka ne abin da ya faru da ita ba. Ita a cikin shirin fim ne wato aka gudanar da editing a fuskarta yayin da ake nuna cewa kamar wani abu ya same ta amma ba abin da ya same ta kawai editing ne a cikin wani shirin fim da suke gudanarwa. Ku ci kasancewa da mu domin samun zafin labaranmu Hausawa Kano TV. Mun gode masu sauraro.